muhtaru lam yalidi gani na zo ni ibadar ka so ya zam sanadi wallahi son masoyin ka zuciya ke sani jin radadi buri na yaushe za mu sadu da shirai ya zam nutsuwa ni huta gidan girma annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba salatuka rabba a gurin shugaban mu jazuga wanda ya haɗa kan mutum babu mu kuyo hanga wallahi son sa nake da gaske a ruhi yake fusga wuri na kai mai shaida ta son kaɗai muradina a rayuwa ta girma annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba ka sanya alin gida gunsa wadda babu yasu hada da har sahabai Allah wallahi muna san su kasa da faɗi matu batulatu ta kamar aka wasu kasa da har sharifai da auliya usun mutuntawa a babin jarma annabi ne karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba maula muhammad tani sarki ne ko ba a so shehu barhama namu ne a cikinsa mu kai na so mayar jagoran mu ne ja mu kai mu inda ka so gibiri makamin ni da fa'in ka shehu harazimawa ka ban mafita girma annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba salam alaiki wadatuwar zati haskar ruhi umma kaddarar saduwar mu yaushe ne za ta zo ta karima so nake ki kira ni ki ban aiki bawanki ne nima Fatima dan Allah dan annab saduwar ganuwa amin binta annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba salam alaika buwa ya kabuwa ya wuce sanuwa salam alaika mabayyana ta ilahu karshen sanuwa salam alaika azimul qaddari ka wuce faduwa salam alaika jamil kamil mukammalin amshamsawata annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba kai ka wanza a farkon ka karshe ya rufe daga kai duka matsayi ya haɗe su akai har ya sadu da kai ya bayyanar da abin da ya so kai kai ka cika akai karshen faɗi shine ya wanza akai kai ka wanza a shi rabuwa ba ta annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba kai ka aihu ba babu nabiyanka a dukan ta halitta duba kyan annabi yusuf babu batun akwatanta shi da na kafa babu irin ka akaf a halitta ka daban ta daban a cikin alam ka wuce mu wa duk halitta annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba mu je ga Musa zance Isa ruhi aka ce shi kwa manzan Allah ganin shi yayi suka yi zance kuma sirri ma da shi yake habibi da shi yace ramar sa shi yace karshe ka ki shi ka ki Allah sai bauta annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba ba a san farkon ka ba balantana a fado karshen ka zahiri buyan ka Allah ne a cikin lamarin ka tabbata da Allah ya faɗi ai an bata makaran
faduwa za ta furta girma annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba me za na ce a gare ka har makiya su fahimce ka gashi ka mana komai da mene za mu saka maka kai ka samu ka san kanmu cikin iyawarka gashi ka tafi kuma ka anan ka wuce sanuwa ina mafita annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba ba ai maka geji karshen matsayi kai kaga Allah banda kai wane ne wadda ilahu ya ce sirrillah cikin sifar ka ya kanka ubangidan jibrila kai ilahu yake yi wa kan tambaya ta yau faduwa tangata annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba kai ka zam sanadiya ta dakaraice don mu gare ka duka gashi ba mun taho al'umar ka mun shiga taska mun kasance masu laifi wasu musun ki su bi ka ni kwa kai na kaso wallahi ko za na rasa rayuwa na aminta annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba me za na so ga ka cikin kaunar ka na san kaina wallahi ni ban son makiyin kaɗa haka shaidana duk wuya duk daɗi na haka bar ni da san ka raina buri na ko mutuwa ce ta zo in kasance da kai amsuwa ka furta annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba dan shehu sani muradi na kasa in wuce haka dan shehu basharar ma'aroji ka abunka dan sidi salisu sidduka amshi roƙo na duka dan mahamudu adamu shine ya zam garkuwar mu mun wadata annabin karshe wallahi son ka nake kuma ba za na daina ba hamdan kasiran nan ne na so in huta lakabi amar sirrin baya gugal mahaifata kalifan yasna annabi shine ya zama shayata riyadu anan nake hubbun nabi masoyanka ne a babinta